alkawari ba wanda zai hana mu so juna. Ke na bai wasu jani ba ni so ki yadani san kina rike jini ke kadai nake so ke ma ki ce kina so ni da ke mu dau alkawari ba wanda zai hana mu so juna. Ke kaɗai na ban ƙauna in tsaya kina jina ke na bai wa zaɓina tausayi a soyayya ko an faɗa ana shirya ni da ke akwai soyayya ke ce kaɗai kike damana. Sanki ta na kare haƙƙinki in na zama angonki za na nuna soyayya a gidanmu babatun kunya kin zamo amarya gona ke saki share duk kokana. Inda mun rike alkawari ba
soyayya ke ce kaɗai